ɗakin zaka shiga ba zaka shiga ba. Dan rutsa ne a daka. Wani ɗakin? Ha? Ba za ka shiga ba. Ban gane kin zo kofa ɗaki kin mun tunga ba. Iban guri nake za ni daka. Wannan wace irin rayuwa ce? Mutum ba sana'a sannan kuma ba za ka yi noma ba? Mun banda fa cewar fa karfa na zo fa ne tashin farko. Da tashin farko wallahi tashin farkon karya miki hannu. Kice na karya miki hannu. Da sai na gwada miki cewar kashi ɗaya nake da shi. Dan na gane cewar kai biki gane sadauki ne ni. To bismillah in ka ga na ba kofar ɗakin nan ka shiga. To sai ka bani abin da zan ci yau. Ai biki gane. Kina so ki kururuwa ki gaya wa duniya cewar mijinki ni dan zaman banza ne. Ai so kike ki nuna duniya cewar mijinki mai zaman banza ne ko? Ko da abin da zaki ki. Manna cewar fa zuciya ta fa ta karyo na sako. Wallahi da daki zan koma sai na dora mafarkin nan tun daga farko sai na je tsakiya sai na kai ƙarshe. Dan na san a ƙarshen mafarkin anan zan yi kuɗi wallahi. Ba abin da ya cuce ni mun tsaya irin fitsari. Na ɗauko mafarki na tirin na yi tafiya ta tuwa a tsakiya to. Kawai sai ka fitsari ta kamun mara. Dole nan kula neman ɗaki. Ya gara da ya cuce ka. Kiban guri zan huce na gaya miki. Ba inda za ka shiga. Kar Allah ya saki bani. Ba zan ba da hanya ba. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Salamu alaikum. Uwar gida, menene kika haɗa hannu da gwiwa kika haɗa kai irin wannan a rayuwa? Haba uwar gida. Ba fa na ƙaunar irin wannan a ce a rayuwa. Kulliyomu in ka zo gida ka zo ka tarar da iyalinka a cikin damuwa. Hankalina ba zai kwanta ba a radu. Aya ya zama dole in ɗaura hannu a kai. Kai da kake da ikon ka riƙe ni amma abu ya gagara. Uwar gida, iya kokari na fa babu abin da bana yi akan in ga na rufa kaina asiri a duniyan nan. Domin me in je in samu Allah salin alin shine tunani na. Amma in dan kai kuɗi ne ni in sai nayi kawalci zan yi kuɗi wallahi gara in mutu da talauci. Ko in tafi karkashin wani haka kawai gumaka mu je mu rika zuga shi dan tsiya. To shi yasa ni bari in gaya miki ki kwantar da hankalinki insha Allah duk yadda za a yi mu rufa kanmu asiri zami. Mu dai a nema mana halak. Ba zan so ka shiga wancan layin ba. Ka je dai ka nema mana sana'an da ya kamata wanda ya dace. Yanzu kina kallo wannan ciyawan na je na yau. Na je na Masa'udu alfandama na samu isiyata ya ce in zo zai zo ya kawo ikarba. Kowa ya san irin wannan yanayin da muke ciki. Amma duk abin da i tsanani maganin sa Allah. Ni dai ba zan yi kawalci ba wallahi dan in je in kai wa iyali na kuɗi su zo su ci kuɗin haram saboda wa innal halala bayyinan wa innal harama bayyinan. Halak da haram a bayyana suke zan yi. Mu ci halak din mu. Allah dai ya baka sa'a ka samu mana sana'a. Ki kwantar da hankalinki in Allah yadda za mu yi kuɗi. Ba damuwa namijin gaske kenan. Sannu Ladidi. Da ga kuma kina ta haɗa rai. To ba dole in ɓata rai ba. To. Ka san gobe ne za a kai amarya. Gobe? Kuma na yi maka magana akan ka bani wannan kuɗin alabudin nan za a yi. Kuma har yanzu baka bani ba. Kin san gari babu kuɗi. Kuɗi biya riga ya koma gona. To amma kuma kuɗi sun koma gona kai me yasa ba za ka tashi ka nema ba? Kullum fa zagara nake kafin kowa ya tashi ni a wannan cikin karkarar namu na tashi tuntuni. Saboda kuma neman nan da nake da in ga na faranta miki rai ne. Shi yasa nake shiga in fita. Duk abin da za a ce Allah ya kawo gazawan mu a kanku ba ma fata. Ai mu bayan ku ne. Namiji bawan mace ne. Ƙawainiya a kanku ake fara tun daga lokacin da Allah ya sa yaro ya fara tunani ya budurwa daga nan kuma har da ransa. Ko aka ka auren hidima bata kare ba. Ladidi na ladidi. Gashi nan ƙawaye na kowa an bashi kuɗin nan yayi. Yanzu gashi nan kudu da Indo samarin su duk sun ba su kuɗi su. To ya zaki haɗa kaina da wa'annan? Wa'annan ya ƙarya ne. Ƙarya suka sa a gaba ba wani abu da suka sa a gaba face in ƙarya. Ni ko da gaske nake dan yanzu nan shirye-shirye nake har na fara wani gini na zamani. Ko baki samu labari ba zan zo in bige nan ke ma in muku gini na zamani. Ga moto dan ƙareriya zan siyo miki toma jif. Allah wanda ana zuwa gosulo in kika shiga birni ana zuwa gosulo akwai wani guri da direban zai danna kawai sai dai ku ganku fiu kun tsallake wannan gosulo kun dora da kai inda kuka tsaya Allah Labiyo ranar nan hayya da magana take cewa wai ba za ka iya share ga yauna ba balle kai shi kai noma ke raba da su kakanta ma a musu a yaji na kishin noma don in ban da ma yanayin canji da aka samu sai in noma buhu 80 a karamar gona Allah ya sanya mu albarka Allah ladidiyo dan Allah kake kina da fata ranki man in kina hada ranki sai an ga kamar an toshe mu kafofin sadarwa Ili gada
Na ji baka ce komai ba. ai din sa nake sauraron sa nake me yazo kuma ni Ni kusa wani abu ne ni fa yanzu ina tunanin da nake Allah ya kawo dama wasu kuɗi suka samu ko Yabba. to duk rushe gidajen makotan nan namu za a yi Haba kai. Allah ai musu gini na zamani su ma su ɗanɗana daɗin dimokuraɗiyya Bare ku. sa'annan gidan mu samu shi ma a baje shi a bene a sa gilasai na zamani Ai kai ba mantuwa guda ɗaya. to Na ji kana ta magana za ka yi ba makauta kaza kaza. Kuma ban ji kai maganar gyaran gidan mai gari ba. ka ganni nan akwai wasu kuɗaɗe da nake jira To. kuma idan suka zo ba wanda zan kyautata wa sai ladanin garin nan gidansa zan ruguje ga baki ɗayansa To. in ɗora mar gini irin na zamani malam ƴaƴansa gaba ɗaya duk in musu aure kuma in sai musu kayan ɗaki mazajen nasu duk in tura su Saudiya. Wallahi manta ba zai. musamman ma ji shi a cikin wannan Kuma yanzu misali ina za ka samu wannan kuɗin da kake wannan magana. Kai ba kuɗin ma kake da shi ba. Ka ba wuro da yawa. rai da buri To ai baka san wani abu ba. Me zai hana ka auri da cikin ƴaƴansa? Da me zan aura? Da shekaru na zan aura? ana Labari fa nake baku cewa idan kuɗi suka zo. Ai kuma kuɗin sani ba haka ake. Kai ne ko labarin nan ba. Kuma har ai magana ka nuna bacin ranka. na nuna bacin ran na nuna Kai ne la gafara da Allah gafara nan da Allah. yammawa mai ajin gida ta deka Allah sarkin nama sarkin lada ai wani lokacin wasu mutane su nika kira ni karta wasu kira ni nomau ai da ka isa Allah ka isa Ai wato in da kan maganar harkar noma ne a wajen jamu. Ai baka da na biyu. ai kut Baka da na biyu. ai kut ne Ai baka da na biyu. akwai majalisar tattalin arzikin ƙasa da safar hatsi kai za mu iya turawa Gaskiya ne laku da ladidi. ko baka zo ba kankana guda ɗaya kankana yawwa gafin gobe ma muna da bukata Gaskiya ne laku da ladidi. Allah ya taimake ka. Daman wata 'yar bukata ce 'yar karama. mai dai 'Yar karama ta taso mana. To mun yi ta iya bakin kokarin mu. Allah cikin ikonsa sai 'yar bukatar sai ta nemi ta zama babba. To kafin ta zama babbar mun san cewar kai ne mai warwarewa da ita. Allah ne ya rura mu Yan kuɗaɗe muke so yan kaɗan za a juya ba. juya kuɗaɗe ni ban gane yan kuɗaɗe. yawa ranta kuɗi to in na baka kuɗi wa zai biya ni Yawa. Daman wannan laku na ladidi. Akwai ɗan uwansa da yake zuwa watakila zai zo a birni yake abin niki. To muna sa ran idan Allah ya da ya ware da nisan kwana zai iya zuwa wannan zai zo karkarar nan tamu wannan ƙarshen. kai ma ina daushe Ga na tsaye. kai labari kace kuna tunani kai yanzu kana tunani to ni ma tunanin zan bai kenan Ana ai da gaske ne zai kawo kai ma sai ka sare zai iya kawowa. to ba dan Kuma kar ka sare kar ku sare zan bayar ku cire rai zan bayar na farko ina daushe Ga na tsaye. ku zo mu je in shi kaga dai gida na amma ni zan iya komawa tunda aiki ne taso gaskiya Ana taya banka wallahi ana ta cewa kana bada baki. Ai, ina da imani Ana taya banka wallahi. ana taya bona ina ba ina sa mutane ka zo mu je in datsa ma ka dada ka dada na datsa ma ka dada da kana zuwa masallacin ta Allah ya rufe asiri ka rufa kafin magariba sai in baka kuɗin Allah ya taimaka ma yin baka sama da abin da kake sai dai ko in shi din amma ni ina da matsala ka ba ciwo ta kai na sai dai shi Ai ni da ka dada min ka dada bara ka dada min mara tuwo ko me ka kace wallahi. Wallahi bara ka ka dada zo min. da muka fa auki amma abin da nake so na fuskanci kuɗin da kuke so ba kai sun kawo ba kuma ba ku damu da su ba ai na ai baka ai da ka damu da su ne gaba. san kai kenan yanzu kun gama shawarar na gaba Na yi wajen uwaliya mai waina. Tsoron Allah wallahi. Bari in gaya maka wallahi ba zan zauna da kai ban gaya maka ba. Kana kwance kullum a ɗaki ba abin da za a ci. Bare min kai. Ba zan zauna da kai ba. Ai garkan ma naka ya ɓare. Ai ba haka ce. Wannan baka kyauta ba wallahi tallahi. Haba. Shi zaman aure fa sai da hakuri na gaya miki. Haba mai gida ba zai fa yiwu ba. Ka ji kai noma, ka ji ka je kai aikatau. Saboda mutuwar zuciya ga gonar ku can ta gado, duk ta bushe baka zo kana dubawa, kana gyarawa. Ai ban gane. Au kina so ki ce ni na yi bare ma. Bare ma zan yi kamar To me laifi a ciki? haba. Ai
abin da ya dace da kai kenan saboda mutuwar zuciya ga gonar ku can ta bushe baka zuwa kana nomawa ai za ta dade bata zama saurar ai sai ta zama saurar ta dade zama wata saurar sai ta zama saurar ta 15 ban je ta gewaya ba ne gonar mu ce zan dauko hulata wace hulata cikin ɗaki ba za ka shiga ɗaki ba kuma ka kwanta sai dai ni shiga dauko ta nace ta giya ta kin san ni bana rabo da hula ne kika san dan din ya haka bari dauko maka dai amma ba za ka koma ciki wala bacci ko ba nan ba sai ne bacci alƙuran ba dandali sai ne bacci ai da na kwashi kunun tsami a gurin baraka mai kunu shi ke nan bacci habba araba ne ai ba ku san wani abu wato ba ku san wani abu ba muna sauraron ka ka san ita mace ba ruwanta da babu ran da kake da shi na farko dai salamu alaikum amma alaikum assalamu ga ku karci narka amma karcin iska Allah sarki ku gaba ɗaya ba ku saba da komai ba sai dai zaman majalisa ga noma mutane suna ta noma amma kun ki kun bi duk gaba ɗaya ku mata kun aje matan nan dai Allah ne ke cewa ba ku ba ne inda ta ku ne ba za ku ce ba gaskiya ne kun bar su abin ya zama muku zaman majalisa da dage fi muku mutunci gaskiya ne to saboda haka ku nemi sana'a ko kuma koma noma za a samu kaga Allah ya kamu lokaci mahaukaci a cikin riga a ko ga ina har shi ga ba da ba mutane ne kai mace mahaukaci har kai ne zaka yi wa mai hankali nasiha to ai mai hankalin mahaukaci da mahaukaci man nasiha ko baka taba tana mahaukaci ya taba gyara mai hankali mota Allah ya kama su kaman mahaukaci amin na ta billahi ladi sai an kama wani ne ya gaya ma mun kai zuciyar mu ba ma fita mu nema to me kake me kake yi Allah sai mun nuna salamu alaikum salamu alaikum har kai ya kale idan kiwo wayo Allah Allah rabu da shi ban daraja kiwo ka san wani abu a'a ko wanda ba haushe ba indai dan ambaci talauci wallahi ya san cewar babun kirki bane talauci dai da kake gani to da babu fa da talauci duk sunan su ɗaya ba duk jirgi da ya kwaso su wannan zance haka Allah ya raba mu da talauci amin amin ko sallallahu alaihi wasallam cewa yake ka Allah ya raba ka da talauci amin me san ka ba da shi ranan da kai da barawo shawara guda kai baban ka ba yi da shi jatumar ka ba ta da shi kakan ka ba yi da shi salamu alaikum salam nan da kai da barawo shawara guda Allah za mu ci abinci ba mu da mawaka ne bai da bai gaban Faudausi Allah ya kara ma kwana da nisan kwana nake so ko kai ko shi ku ba da Allah saboda yanayin rayuwa ya canja kwaki zan ci ila gada na'am ka ba da 10 kuna ladidi dan mutanen babu ibada 10 ku hada min yar mutala kun burge ni billahi ni ba ni da 10 ma 10 dai ba ta wuce ta tafi in ba ita ke bukata ba ni fara bona da 10 ma a dan gona da ranyo abun ma hannaman talaka labarai ba sai ka je gidan radio ba mu kan wannan rahoto kake wallahi rahoto ne labarai ne dole fa sai mun nema kanmu mafita cikin tsari to me mafitar ka san me mafita kai ka san me mafita ilin gada ka san mafita kai ka san Allah ko ku biyo ni mafita da wuce na biyo ka 10 wannan mun zo 10 wata gagara ka kwantar da hankalinka Alhaji Isiyaku Didibir ya kira ni kuma insha Allah zan sa hannu ina shiga ofis zan sa hannu a fayil din zan sa hannu ranka ya dade zan sa hannu kaga fanye umartar da ke ka sallame kai mar bayani Allah ya kara maka yaware da ni amin dan albarka a ranka ya dade mun zo mu gaida ranka ya dade ila gada ai yanzu na tuna ila gada ranka ya dade ai ranka ya dade saduwa tai wahala amma Allah ya taimake ka Allah ya kara maka yaware da ni san kwana da jinkiri akan kujera amin dan albarkan annabi mun zo mu gaida kai bugu da ƙari kuma mutum tsoro kokon bara magare ka ba don komai ba mun yi hakan sai don ka gano cewar wannan kai kawo da muke yi a wannan karamar hukuma ta mu ta gidan dabai ko ba haka bane ranka ya dade ya kamata ka gane cewar mu da kai Allah cikin ikonsa yunkuri ai haka zai ce ko ga kare ku ranka ya dade bari in fito maka a mutum abinda ike tafa da mu shine a cikin rayuwa idan kuna tare da mutum ya samu dama to i maka shine ba za ka manta da shi ba har abada gaskiya ne to a matsayinka na ciyaman da cikin wannan local government din muka ga ya kamata cewa a ɗauki matasa aiki kuma matasan ba wasu bane mu ne ko ba haka bane ranka ya dade abinda muke da bukata shine ranka ya dade muke ko a ɗauke mu aiki ko a local government ko sharar office ma sun da shauransu dan abinda dai yafi babu kakar wajen uba aiki kun yi makaranta kun yi karatu ka ga mun me takardar makaranta nan gurin
amma dai wannan rabi ai bai kamata kai wannan magana ba. Ko makarantar na zuwa dai lokacin da ka zo ka kwashe mu nan aka yaba mu alamancin shanu. Alamancin shanu aka yaba mu. Aka zo muka ta kaiwa da kawo. Ba ma cin abinci ba ma bacci. Har Allah ubangiji ya sa ka ci kujerar nan. Ka ce mu kawo takardun ba. Ai bai kamata. Amma na miƙa kuɗi. Ko shi ba takarda bane. Ba kuɗin kirki ba. Ba kuɗi ba. To ranka ya dade kuɗin da kake magana nawa ne? Abinda bai taka kara ya karya ba. Ni wiwi na sha da abinda ka bani. Ko to ba shi Allah ne kuma da ka ba. Ina ranar hawo ka kalli ido na ka ce ka hawo to ranka ya dade. A'a ni ban mori kuɗi na ba. Ni sholisho na sha. To kuma ka gani wallahi sholisho na sha. To bari ga muku. Ba karatun zamani. Ba arabi. Saboda haka ba wanda zan ba aiki malakui waje ba dai a rasa inda za a sa Allah ya baka haƙuri ba inda za sa ku mu je mu nema a guri ba inda za sa ku to muna nema a wajen Allah kuma ina gada kai da nake gani kamar mutumin kirki ina gada ai lokacin da muka zo muka hana idon mu bacci ko ba haka bane ana sallah muna kaɗe sallar ma ba mu je mun yi ba don mu faranta mu rai ba haka kai ba sai yanzu ni dai na san cewar da hukumar INEC tana duba hular dan takara wallahi da ba ka gani ko primary election ba zai ci akan hula ta an ga ni ka ga an ga maka ni ka ga ni ka ga ku magana ba dama ina jiran ka zo zan aike ka kasuwa kuma na san irin sakarcinka da susancinka ka tsaya ka nutsi in gaya maka abin da zan gaya maka kana ji na da kyau kaga kudin nan ka rike su da kyau ka samu waje ma'ajiya mai kyau ka saka su ka je ka samu katuwar tinkiya wacce za a yanka ranar sunan kaninka ka ji ko babu wannan kuɗi ai ba zan yi sakaki da su ba ka kula da kyau ai farin ciki na ne ma a ce za a siyo tinkiya yawwa to na damu kuɗi ma ban da naman tinkiya yawwa dan yaro ai ban yaro na yaro sai nake rike yawwa ni kuma ai mun sata ka ce har in magana billahi alazim sai nayi malam kai ci gaba da mana kudin mu muka bayar ya da ban da mutunci ya shi mutunci ka da rashin mutunci saboda abu ku saka ku ta ku Allah sai ka biya kai ka bane ni dine bane ni kai ka bane bayan ka ga akwai bayaro bane ka tambayi yaran sarkin kasuwa direba ne ni zo mu je kan cin banda ka je ka banga lewa wawa salamu alaikum salamu alaikum kai mu samu kudin noma mana a yau ne ka ce mu zauna Allah baka nasara wa'annan na shiga kasuwa na tadda su suna rambada kuka
na ce yaya wai masu kiɗan kalangu ne da suke buga duk sati na kasuwan nan sun tara mutane maza da mata ana rawa a nan aka wanke musu aljihu suka haɗu da yan damfara an ɗebe musu yan kuɗaɗe na ga za su yi faɗa su wargaza mana kasuwa mu kuwa ma san fitina a kasa a mu ba san tashi hankali gaskiya ne duk kasuwa ta watsa kwana in ci ugun su in kawo su fada to amma ni abin da yake mamaki yanzu ku kun zo siyayya kuma ku taho ku tsaya gurin yan gurin masu kada kadan Allah bai budurwa ta ce a gurin yau matar da ka zo Biki na ɗebo kuɗin zan mata kawai ne lalaliba na ji su gaba ɗaya babu. A'a jaraba ne. Ranka daɗe. Jaraba ne kurin ka je gurin jaraba ne. Hi kalangun ne. Kalangun ne iya ɗeba ki. A gurin kuwa. An ga 'yan mata suna rawa ba yi. A'a ranka daɗe kalangun ne. Yanzu wannan dugunin da irin jaraba mun ne kai. Kuma makociyar ka ce Allah bai. Ina ne makociya ta ba? Aukan da magana zaka aure gurin mata? Ni ne Allah bai. Kai ne dan tisha mun nan ko dan tisha mu ko? Ni ne dan hayin nan ba. Tisha mu da ka dan tisha mu ne kai. Dan tisha mu. Dan tisha mu ne. Kai kuma kai da ba nan ba. Kudin nan da kaga na kai zan su dinkiya. Ya tuma da ta kai mun kai. Allahu akbar Allah raya. Tsoho na yi dauki kudin nan 15,000 ki bani ranka da Allah sarki. Ki ce a siyo dinkiya da za ya haƙi. Kuma yanzu ka je ka ce ba ko? Wannan yanzu ga hidde yanzu dole dai kai ta hau me kai za ka biya ka bani kudin a dinkiyar na kai ni na mutum ke dai ka jani kuma min iya ka jani yanzu ai duk abin da ka yanke wuka da nama na hannunka to sai dai Allah ya tsara ka ga gini ko ba ka ji kai ka ba ka ga gini amma za je ka ta ko za ka ku tashi ku je Allah ya mai ku da alheri kasuwar kauye ce malam abin da ke a ciki abin da ni na gani wayo kasuwar kauye dan yaro ya na ganka haka ki gaske ina tinkiyas na ganka haka kawai ni da na je kasuwa ne na tsaya a gurin kallon kalangu kuma masu kalangu ka tsaya kallo maimakon ka kawo min saƙon in ya so ka koma ka je ka kalli kalangun shi ne sai ka tsaya kallon kiɗan kalangun aka kalange ka aka ɗauke kuɗin yanzu shi kenan baka san yadda aka yi na tara kuɗin nan ba kawai gashi rana tsaka ka zo ka janyo min sharrin kuɗi ne yadda na riƙe su katamau kawai ya bi na yi aka ɗauki Allah shi kyauta Allah kuma ka hore mu in ya so zuwa wani lokacin in na samu halin yi din sai in yanka masa haƙiƙa an aje min abincin ba sai ka dafa ni ka ci ba sai ka dafa ni ka ci ko dafa ni ka ci ta baka bani waje da me zan ci zaka kansu inda suka zo su gane menene wasu na kama shi ne abun ka ba ne wanda mai kalan shi ma munafiki ne shi kasuwar kauye a'a na guri na ka san daman wanda na dade limamin na bakin masallaci kuma na baka wannan muna mutumin nan ne da ya sai da sha na baka na dan fulani lewo Allah ne ikiyaye ni ina zira hannu a hi almakashi ne a aljihunsa ya so ya tsire ni ayi madan lawus ka san dole sai mun nemi maganin karfe idan da nisan kwana wata rana a dace ajalinka san wani ai baka gane bai kana ce ina ai samu jami ni magani abin da ya kamata ka san wani abu yanzu mu kasa a ba haka kai ne mana haka da Allah ni ne san rahin gaskiya ba ni ba a san wannan wajen namu mafakan mu ne a'a haba da Allah ka wallahi ka ina na gurin ka ina na gurin ka mun ji daɗi ina na gurin ka bari da kanan kullun sha gurin ka nawa ne kafara kai bakka da kokari gurin da sa Allah to wannan bakka da kokari sace ya fi gurin kokari sata wajen cin abinci duk faida dauke musu hankali ne da ba din wannan abin da ba za tun jira asirin ku zai tonu mu je zuwa mu je zuwa na same su nima da dan kauri ba nawa ne na same su da kauri na miƙe luwais suwais 2,350 ma wai nan kana magana zan ƙara ma nawa san wani abu wallahi kafi mutum bulus wallahi talla sai dai kai taraba kana kawai illar dai in kuka zo hannu ne za ku da ku Allah ya kirba ku kamar yadda madaka suke ba ai ko baka san billahi la ta gambo zan ma irin da aka dakume ka da ni za a dake wallahi ce zan yi ban san ka ba kasuwa na zoci rike ban
wannan kai sai na kirga wannan da hane ni sai kadai ka ce a kotu to na hane ni kadai jaka biyar za ka dora akan wai akan wannan ka ban man saboda kuɗin ajiya ba haba ai tunda ban raga mai kuɗi ba zan raga ma a dai ranka ijiya saboda jami'an tsaro na fata na kan mai haɗu an shi ɗaya ya shiga fata na kan mai haɗu ba na son rabuwar kai saboda idan kai ya rabu he kaga komai ya riga ya lalace ai ni ranar da kan mu ya rabu shi haka zaka ga ana ta nuna kwarai ko ana ga ɗaya can ina Kaduna ya ba ma dawo sai ta shigo na Kano yayi Kaduna wallahi an yi ba ai ba kenan an yi ba ai ba kenan ai mutumi na ba karaman burge ni kai ba da ka kawo mana wannan sana'a ai baka sani ba dan sako mana kalangu sama sama ni kuma sai ne wani dan bai kuma mutane su gane nan ne makamma ka san kalangu shi umman abu yi mu tafi da Allah na kwari sai ya taso saboda bakar rana a'a da na Allah ka hada mu da bakar rana baran fa rukun babban motsi giza ka babban dutse an nan gwada sun buga da kai sun barka tushiyar shinkafa baka jin ma kowa ciwo addini ko kowa yin shi dan lada ku tattare da idanu harare mai sa nan zan yi tsiyar ka ji basaraken kashi wanda kowa ya je ka sai ya duka a shige ka da guje kuma a fito da takama barka da ya kasuwar kauye akan yi zalunci ku duba din lamarin ga ku duba din yanayin ga ku duba zalunci kasuwar kauye kasuwar kauye haba mala ko ka samu mai tsire ya kasa shi ga roƙon ka lafiyayye kai ta tumurmur ai baka gane hai Allah ya gudirin naka ilalace kaji Allah ya gudirin naka ilalace wallahi amin din da bi rahmati amin amma kai dai kai asara wallahi an yi asarar nan kabje saura ta can me kuke cewa an yi asara Allah ya ma halitta irin tamu kamar da kanka mace to idan ka daina tsayuwa wata Hausa baka gyara ba kai ana ake magana kan tulkular da kai wallahi ina ga mahaifinka limani ne a cikin garin nan amma duk gidanku kai ne ka fita zakka albasa ba ke halin ruwa ba kana karere an yi asara to shi ne na ce baka idan ka daina tsayuwa wata ai baka sani ba rigima ba dadi ne da ita ba ina ga ma inda ka bi ka je ka gana ba dadi ne da ita ka kaya fuskar ka ka gana to ina ruwanka da ruwa na mana wai ni na dakatar da su ne ni na ishe ka ni ne kai ne kai nake ba ci da me ya kawo sha da ina ruwan wanda wani wai zaka da kan ne mu za mu dora ka a hanya ne madaidaiciya ai fada za ka yi da za a yi fada da wallahi sai tsela Allah fada za a yi da zaka da kan ne Allah sai fada da kai Allah zaka da Allah kan sai ne fada da kai an jake ka zaka da ke shi ne matsani yayi da ni ne daidai da kai ni nan da ka ganna nan ba mutunci na sani ba billahi Allah zaka gansu in dai suka zo su lalube ne ko ku su yanka ma sharri a gunka ba ne wanka mai kalangun shi ma munafiki ne shi kasuwar kauye gaskiya mai gida ina jin daɗin kula da kake da ni sosai wallahi kana kokari ai dole ne mutum ya tufatar da iyalinsa kuma i wadatar da su tunda haƙƙi ne Allah ya ɗora maka na iyali wannan ma wani abu ne duk neman kuɗin da ake don wa ake don ciki da iyali sai dai kuma abu ɗaya ka gaya min ka samu sana'a amma har yanzu baka gaya min wani irin sana'a kake ashe baki da mutunci ashe baki da hankali ashe baki da tunani ashe baki da hangen nesa duk ilimin da Allah ya baki ashe ya zama gahinan ne ko sai kin tambaye ni da can baki tambaye ni me nake ba sai lokacin da na kawo wani abu ta hakuri ne gida abin bai kai ga haka ba to sakana a gaban gaya miki sana'ar da nake sakana a gaba na isa shikenan talaka shikenan kowa idan talaka ba dama Allah ya rufa maka asiri ko yanzu da wani surgumin mai kuɗi ne ni na buɗe gidajen mai na yi waye babu mai binciken ta ina nake me nake yi an ka san yanzu duniya a rin tsoro aikin banza aikin wofi kawai aikin burt in ji tusa
duk abin da ake muku ba kwa gani saboda rahin jin tsoron Allah. Na kina haƙura ba zan haƙura ba. Ka gani yanzu tsoron Allah a dai a hankali duk wani tsokan jikin dan adam da yake cin haram Allah ba zai kyale shi ba ranar gobe kiyama. A dai ji tsoron Allah. Yar gwana. Dukkan shedin da nake miki akan rayuwa ki daina binciken me nake yi kin kasa fahimta ko? To za mu samu muguwar matsala ne da ke. Za mu samu mugun zama na tashin hankali ne da ke. Tunda tambaya kike min ta yaya aka haife ni. Tunda tambaya ta kike me sana'ata. Ya hakuri mai gida. Ba za a sake. Ai shi tsoron Allah a cikin zuciya ne ba a baki bane ba a taguwa bane. A takawa hauna a cikin zuciya yake. Kar ka ga mutum wai kasar gumi a sababbin riga a yi waye kullun da tarbi da shiga masallaci ba a nan aqidar take ba. A zuciya ne. Allah shi isan karatun bebe. Zaka gansu inda suka zo su lalata ne ko ku su yanka ma shari abun ka ba ne wanda bai kalan kun shi ma munafiki ne shi. Nadidi na ina zo ki mana a gashi. Na gode. Na zo miki don in faranta miki ne. Ki je ki fayo kamar ɗan limamin Madina. Allah! To yanzu kuma sai me matsalar ki? Yanzu gaskiya ban da wata matsala sai dai dan kudin kashewa ne ba ni. Shi ba baki da matsala kenan. Ni ba ma sai na kirga ba kin san mu harka ta daɗa faɗaɗa. Ta daɗa manyanta. Na gode. Shi kenan don yanzu ni duk wani abu bayan ya taso kaki ma shayi kawai shiga mu. Kaga yanzu kawai na kowace sai ta jona a baya ban da wata sa'a. Ina ba aikin zarce su. Dan yanda nake jin kaina yanzu ko dan karuna sai dai ya gaya min suna a duniya. Allah ina ji da kaina ni ma wajen citta. Ladidi la ladiyo. Dan haka maganar ma motar nan na fara tura wa kamfani kuɗi. Na fara tura kuɗi kamfani. Na fara tura musu sefa. Allah. Wai da sefa ake ma harkar mota koko da dala ne? Dala ne. Ni da sefa nake ba na yi da dala. Dalan ma za a yi motar nan foma zan kawo miki. Kawai dai an gizo kawai ni ba irin wai kowa ya rika irin na ba ni na daban nake. Daban nake sabga na. To zan tafi kasuwar saboda yanzu abokan kasuwar mu sun fara zuwa. Abokan kasuwanci mu sun fara zuwa. Yawwa. Yana ki ta adda Allah kau da ɓacin rana Allah kau da tsatsayi da asara. Kasuwar ƙauye. Kasuwar ƙauye ce mana. Kasuwar ƙauye. Abin da ke na fi son kirin. Ai ina ci mai gida. Kai inda nake son ka kenan mai gida. Wajen cin daɗi. Kwarai. Mai gida. Ai baki gane. Wato dunan da kike kallon ta. Idan kana so ka fi karfin kowa a duniyar nan ta maliki yau madini. Ka fi karfin kowa ka sha kan kowa. Haka ne mai gida. Tsoho idan yana raye, yatuma tana raye ga kuma iyalanka to ka kyautata musu. Haka ne. Ina za ka taimaki iyaye ka taimaki iyalanka. Haka ne. Komai kana ba su haƙƙin su. Wallahi ka fi karfin kowa a wannan duniyar nan ta maliki. Insha Allah. Mutanen nan suna hikima. Sai ki ga naman kaza lullube shi da a lullube shi da kayan daɗi wanda sai ke doya. Kasan da an zuba kwai. A'a. Ai ba ta gane. Ai mai gida ina son wannan daɗin da kake kayan daɗin da kake ka mana. Ai saboda wannan abin da kake min kana jiya min daɗi. To ai ni tsakanin da kai yanzu sai addu'a mai gida. Kwarai ba. Ba dare ba rana sai addu'a. Ya ko kin ji abin da nake so. Yawwa kuma sannan kuma Allah ya taimaki kowa akan sana'arsa. Mu dan girma alƙur'ani. Amma fa ban da maciji da barawo. Banda macijin dai war gida. Ai maciji da kike kallon sa ai ba karamin gwallan dan iska bane. Sai izo likimo a cikin gona wani lokaci ko a cikin daba. Sai kayan kula sai ya sare ka kuma riga ka zuwa gida ko ya shiga gari riga ka fito. Kuma zai tara da kihun ga maciji kuma shi ma ya sare shi. Ai shege ne maciji. Musamman aka samu bakin kumurci. To Allah ya kyauta. Amin war gida sarautar mata. Yanzu me rage kike zan sawo miki burge ki. To ka san wannan lemon na maltinan nan? Wani na gwangwani? Ake buɗe kansa din nan ya curbin nan. To irin shi nake so. Dan naga yan gunni shi. Ai na kusan maltina. Shi suke sha. Baka mai bakin mai zo to gwangwani. Yanzu abin da za a yi.
wannan ki gama titi baje kofar daki. To, Kina ji ko? ina jin ka mai Dan gida. je tsallaken titi nan shagon Adam zai zango mai kan kunkuru. Ko na je shagon Shehu Jiha mai kan dan gwaigwai. To, Kuma na je can tsallake shagon Falal Ɓorayi. Shagon Falal Ɓorayi mai kan tsaka. to amma mai gida wayannan sabbin shaguna ne ko? Sabbin shaguna ne. Da ban san su ba. Eh, sabbin shaguna ne. Sabbi ne ban san su ba ni. Sabbin shaguna ne. A'a. Sabbin ko kuma na je shagon Tahir mai kan wannan kin gane abin? Na gane. Kin gane ta? Na gane mana. Mai kan Kasuwar kauye ce malam su abin da ke a ciki abin da ne kasuwar ina kake alhamdulillah ya kasuwa to madalla ga akuya har akuya amma ba mu to ai akuyan jume ne zai yi buki shi ne yake in to mushi da shi kasuwa to ada shi na sai a dauko mai kwari gauro ito ai ba na bane na jume ne to yanzu nawa za a ba da akuya sai ka siya muti ba taya ba ba taya ba kai yanzu fa na shigo to ka ga ciniki na girma yabba ni da kai yabba ka san ba wasa gaskiya ne wannan akuya jaka 20 nawa ne jaka 20 jaka 20 jaka 20 ne ba mu bi mu aha gauro saki to yanzu jauro saki na shai me ya zafi abin da ya zafi kasuwa to na saki yabba gaskiya ba siyar ba albarka to ai abin da zaka ce da ni kenan ba saki ba yawwa albarka ka ce saki jauro ai ba siyan mun zaka yi ba ye albarka to yanzu zaka sayar da ita sai in shiga cikin kasuwa gani nan na zo bakin kasuwa to 22 albarka to na hakura ai ba ma haka da to shikenan kaga ka sayar mun 25 in baka sayar mun ba sai in yi hakuri kai to shikenan an siyan maka kuɗi ba jauro hakure ne da yawa ai ban kure ka ba shanin kasuwa ne ba an kakure kai yawwa kaga in kai haka 20,000 jaka 20 kenan 25 na sai kai mun addu'a ni ma to Allah ya bada sa'a gaskiya ne an na daure ta nan ni yanzu nan wallan na kan kori ma ina nan kan hanya tafe wallahi sai doka matan guda dana Allah ramma Allah sai zan baka ni na da kudi baka da mu ka zan baka ko kudi wallahi abu kife a ba mu kudi daga misali ta yi ragon kwamo sai mu zara ta fan ba na ka ne wallahi mun je mu sai da shamu
ni zan ba ka in ya wuri ba shi ba shi kudi ka ga riga kudi ka karami ni zan biya ko in ya wuri ka ba shi kudi in ya wuri ka zan biya kudi ai dole yawa ni ba ka bani nawa ba shi kudi shikenan kan yayi alago bi da bari ka bi were ki saka kase da mu ka dubu ma ba da mu ka loka kudi saurara mu tafi wajen harkin kasuwa saka yi kuma za mu je taimaka mana sai an biya mu kuɗi mu wato wannan abu ina jajanta muku abin da a sai ina jajanta kuma wannan kasuwar ta ya dace lalle mu yi kokari mu kawo ƙarshen wayannan barayi da suke mun sace a wannan kasuwar amma na jajanta wannan abin da ya faru ku yi hakuri ranka ya idan baka ta tsaye ba idan baka ta tsaye ba kasuwa ba har masarautar ka sai Allah na ta to kuma ina ce masarautar ta ba kasuwa kenan har gida nake ne ina so in tashi lalle in nemo hanyar da lalle sai an samu mafita an hana barayi ne shigo kasuwar nan gaskiya ne wannan ranka domin ba wanda zai zo kasuwa ba fita ina kasuwa kuwa ta faina cewa yawan mutane su ne kasuwa shi a raba shi da tarin rufuna ka sai runguna ina shi kana muna magana nan arewa ne ba kai zifin je kan le ka doka kai zifin ka doka kudi yanzu ana sararin ka dudun kuma ba shi da inda ya sata ba za ka yi sara da mu kuma ya kamata ka yi sara mana waye lalla rage muna fara kan kai tali ne la ni fa daga mi so da tai rogon kobo sai mi zara tai fango koi da goma ka duba fa amma kar ku manta dabba rage asara ai ba aiki na ba aikin gwamnati ne ni yanzu samu gwamnati ya samu wani su mutanen su za su taimaka mu ana maka nasara san Allah Bahaushe yana cewa kofar Allah ta fi shari yawa ko baka ce ba kai ka san gadi kuwa gadi ba kashe ki shanin waye Allah ne yayi Allah ne shi mana amma da yayi sai yayi shi da hudoji da yawa gadi ko shali yayi okay kai baka san shi mun muna doka shali mana ba shi ne shanu da ana shi ne mana ana ka shali kake nan ranka da gaskiya ni amma hakikanin gaskiya ran ba sa wani sara a lobo pizza body star daga nan ba zan sake zuwa wannan kasuwan ba ko ba ka zo ba abin da ke a ciki abin da ni na gani wayo kasuwar kauye no ka siya jaka 35 aka taya wannan kuma jaka 45 yanzu nan aka taya su kaga kai nawa ka siya in baka ina ruwanka da abin da na siya ta yi baka tambaya na gaya maka abin da aka taya to kaga magana ka kara siya maka kawai in dai ka siyar min hakan ne taya a ƙara wani fannin hana kawai ni ba na son wani abin nan ni ma yanda zaka kara ka malamin ba za ka kara min ba a jiye su kawai mu bar maganar nan to kaga na kara maka to bari a siyan ma ai mu so muke mu siya Allah ya kawo wasu ma an jima mu siya mu kuma je mu kuma sake samun wani abu kaga yanzu wannan idan na rantse maka ko ka fara ba zan ba jaka ɗaya na samu akai jaka ɗaya tal saboda ina son ka da cinikin daga wannan biyar shida bakwai takwas sun ci da alhamdulillah na gode amma wannan kariya bai na zai sa da ka a 25 na sai ɗaya na tana ashe kudin turki inna lillahi wa inna ilaihi ganye yanzu na faka ban kudin nan wai kai fagan da kai salamu alaikum kun ba tashi zake ba Allah ya tsine salamu alaikum salam nace wallahi tashi zake Allah ya baka Allah ya taimake mu kuma gari ta zauna lafiya kuma ka zo ka dinga muna Allah na fadi bana da bana lafiya lau lafiya lau baka jiya yaya hidima lafiya kalau wallahi lafiya lau wallahi to ranka dai ne dinda naje kai abinci ne sai a ci kana nema na shi ne jikin ta daure la'asar nace bari kawo kai na kafin a neme ni
wato na bakori ina jin ka ranka ya abin da isa na kirawo ashe ku idan an nada kasuwa ba tashi kuke ba a wannan rumfar da kuke wannan soye-soyen a nan kuke guwa matsa mazan ku da matan kuke kwana na shiga daga ba maza za ka shiga da mazan ranka ya dade to ai ranka ya dade ni da su san haka ne dindindin da duniya ka ne da su a ɗakin za ku haɗu ku dindindin duniya ba zan kai a hakan to ba wannan kasuwar ba wallahi ba za a ja mu masifa ba hauka ake yi ha haka ake yi Allah baka nasara idan ba zai yi ba ai gwara a mayar da kuɗinsa a tashe shi kawai Allah in dai ba za su rabu ba gwara a tashe shi in dai ba za ku canja ba wallahi za ku karɓi kuɗin ka kai kawai a dan girman Allah ku rufa min asiri ka ku sa ku in zo ina zaman rabbana ka wada ci boye karuwa ta maganci dan Allah dan Allah to ku raba gurin kwanan nan dan Allah dan Allah ni dai na ci na yadda na amince amma dai gurin kwanan nan a raba su to ba ku mai ranka ya dade za a ba za su tafi ba ta su yanzu nan kata abokin naka wai can wannan noma can wannan a samu eka kamar 20 a zuba shi janu su huta ba ko mai ranka ya dade tunda aka mu wani ai asiri ya rufu an kama uwa amarya da ango ya yi to a huta madalla Kasuwar kauye abin da ke a ciki abin da ni na gani wayo kowa barka da zuwa yaya sha'anin kasuwar alhamdulillah da fatan komai ya tafi to da farko dai wannan taron ban hada shi akan kowa ba ina na gudu gani da ranka da alhamdulillah za a yi mun ajo ke akan kan hada wannan taro za a yi mun ajo za a yi mun ajo sai ka zo ka dinga hada kalangu ana cutar mutane ana kwashe musu kaya ana yanke mutane kudi gaskiya ne jarababu suna zuwa cikin inda kuke kalangu su zauna inda yan matan nan suke an gwamutse kato yana ana jaraba to wannan abun ne na gaji yanzu shekaran jiya yaro ya ɗebo kuɗi ya zuwa aljihunsa ya taho kasuwar nan ubansa ne kuɗin gado ne aka yanke masa wannan kuɗi yaro ya zo an masa haihuwa aka yanke mar kuɗin da zai sai tinkiya to a gaskiya bismillah daga yau wannan kalangu na soke shi ga ƙara jin kwan ka sake jin kwan gaskiya ranka daɗe ni ba a yi mun adalci ba gaskiya inda aka yi mun haka abin da na gada kenan wajen mahaifina wallahi wannan da ke haka yake a mun adalci Allah ya taimaki sarkin kasuwa Allah ya ƙara maka kwana ya taimake ka akan wannan kasuwa ta idan aka yi wa laku na ladi da haka bai masa adalci yawa ai kawai a bashi dama sai ta rarrakar ganga ce na shaɗantar da wannan kawai shine wannan shine ana baka na ce ba tun da ana baka na ce ba na ce fa nan da nake me gami na da shi ranka ya dade Allah ya baka matsala yanzu ranka ya dade idan aka yi wannan lamari ana ganin ku an yi wa bawan Allah nan adalci ko ku in ce an mana adalci gaskiya ranka dade in da aka yi mun haka wallahi ba a yi mun adalci in kuma so ake ranka amsaka abubuwan da ba su dace ba shikenan kai yanzu ranka ya dade zaka so a ce wannan shugabancin da kake a farɗe daga kanka a miƙa wani a miƙa ko in ji akan wannan ne gaskiya ba a yi mun adalci lillahi wa rasulihi ranka ya dade irin wannan ne sai mu zo mu kulla gabar da zamu mu da kai ranka ya dade har abadan abidina mu kulla gabar wannan gurin wai labai wai a'a ba girman ka bane ba girman ka bane ba girman ka bane wannan gurin ba komai iligada ka ba haka ake Allah wai su me ruwa Allah ya baka nasara ba wannan bai kamata ba ka rinka kai na fada yawa wancan bai ba ku da Haji hazo mu ta. Kana zuwa kana gyara kaya ne. Ka zo ka gyara da kanka ni zan zaya gyara ma kaya ne? yanzu kai ba a cin arzikin ki dan na ce ki gyara mun kofa shikenan abu hajiya sai ya zama laifi Wala tu dewo. Ha. Ya, ka sura mana jaka. wane ne A baya. yanzu muka tsaya da ke ba a nan gurin cewa an sure miki jaka
wace ka ba kayan ki wala si akwaya ya sure ya Allah ba sarki ba ta kayan ta mun ka so mu san ba ita ba wata ce ta zo ta dauki kaya ta sure ta tafi na ne ma na rasa anan ya dauka anan ta sure tana gyara kafa shi ne ya tafi ni yanzu na ake su yan da ko ne burjik a nan gurin wani ta dora dan da ko kaya ni ma yanzu na sako ina gyara kofa na sako ina gyara kofa take cewa ka taimaka mata da Allah ka nemo mata shi ta a nan gurin kai dai ban ruwa kake sarkin kasuwa barka dai ina gajiya lafiya kana yaya aikin alhamdulillah yaya kutuba jama'a alhamdulillah na fa gode fa sarkin kasuwa Allah sarki shekaran jiya na je gida na gani yayi da nace ya aka sai aka ce ai sarkin kasuwa ne ya kawo kwandon tumatir da atargu da lokaci ka san yayi gaskiya ai da aka ce damuna ta kariya insha Allah tattasai zuwa tumatiri duk za ka shiga nan kada cin kasuwa gaskiya ne wannan janyewar damuna ne janyewar ruwa ne wani lokacin yake dake da abu na amma yanzu ai amma sarkin kasuwa abin da ya bani mamaki baka tafi can sakatariya ba saboda ni fa saboda yan jagadiya suna damu nan nake zuwa in huta a nan gona na sarki kaga can in na shiga gurgurmin can kaga ba wanda zai tunanin ya ce ciyaman yana can gun to wato aka sai aka samu yanzu to ai a gida suka yi mun bayani suka ce tuntube shi a gona da yake tafi da kai ba da dan kan dai abin da yake tafi da ni dan kai dai ta fara yi wannan zaman lafiya ake wa ko ba gaskiya ba zaman lafiya ne ma yasa nake zuwa nan zauna to ran kai dade in ba ai maganin abin da na zo da shi ba zuwa nan din ma zai gagara nan gurin nan ba tambayin dalili to me dalili madalla nan kai dai barayi ba san uzura mana mu ta bangaren mu dan kasuwa madalla kasuwa baka da ikon ka sai dan wani abu zaka ci yanzu nan za a raba ka da shi masu yankan aljihu yanzu nan barayi ne suka addabe mu dan kekere ka kafe a'a dan babur ne ka kafe yanzu zaka zo ka tarar da shi baya gudu na ji daɗi na kuma gode maka alhamdulillah saboda lokacin da na ci zaɓe kai ma da haɓakawanka da ƙoƙarinka an sha Allah da jama'a alhamdulillah ta ɓangaren tumatir da kwarai kuwa yan tumatir yan atar kwarai kuwa masu abu haka ne to abin da za a yi zan kira DPO a waya yawa sanar da shi in ce lalle wannan emergency to alhamdulillah emergency da kyau ina so a tabbatar min da tsaro a cikin kasuwa an gama ba na so in ƙara ji ko an ɗauke babur ɗin wani an gama ko an ɗauke keken wani alhamdulillah ai duk abin yanzu sabin kuma sarkin kasuwa ranka ne sai ka ɗaya san gurin nan da Allah kar a nuna insha Allah ka fahimci me nake na gane ba na san ba mai ci ya yau ba mai ci kai kaɗai san kasan gurin madalla kai ne madalla zaka kansa in dai suka zo su lalube ne ko ku su yanka ma shari abun ka ba ne wanga mai kalangun shi ma munafiki ne shi ta kasuwar kauye wala ya zaka buje ni kuma ba za ka ce mu komi ba dan ya zaka buje ni kai waye doron ka nake ji wai kai daga ina kake da kai na kaga nayi kaman na fito to me ne ma yanzu dan ya zaka shigo hannuna ka ce kuma ba zan ma magana ba ai hakuri ya kamata ka ce a ƙasa kake a ƙasa nake amma na shigo hannunka wane kuwa na shigo hannunka a ƙasan ma da ka ake tafiya wanne ne hannun naka wannan hannuna ne nan kuma ka shigo haraba kai ku saurara dan girman Allah ku rinka jin tsoron Allah haba malamai kai shi kai baka da gaskiya wallahi salamu alaikum shine ka gaishe bulkumi zaka cuce shi salamu alaikum amma alaikum inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shi yasa al'umma aka shiga cikin wani hali zalunci ne ja mana da kaucewa hanyar tafarkin Allah shi yasa mu a wani hali kowa ya shiga uku to mutane in bamu koma ga Allah ba babu yadda za a yi mu ci gaba bawan Allah nan ka zo ni ina nan sallah alwala fa na daura alwala kace fa alwala kai alwala ne zai an tada sallah ma ni na fito abin da ya faru wannan bawan Allah ka zo ka shalli kafarsa kake so ka karya shi saboda ka zalunce idan kaga karami ne ku ji tsoron Allah malam ka rabu da su wanwan ya shigo wanwan kaga wallahi sai na kai ku gurin yan banga to ni ba wallahi sai ni fa nan fa ina rumfar gade mai nan kama kai kuma me ka ina rumfar ni ma din yi mun za kai ina rumfar gade mai ina kallon ka da abin da kace hannuna da kake hannun ni na bangaje shi ka bangaje shi kuma ka tukuye shi ka dakune shi zaka cuce shi
to sai na kai ku gurin yan banza ko sai ka zalunce to ni da wannan zan ci wai hannuna da ka rike cire maka ina da magana jama'a da wannan zan ci saboda hannuna da ka rike wai ni da wannan zan ci yanzu wai da wannan zan ci ne wai ka ni na to kuma ni da me zan yi wai kamu da Allah ni ku kwatan Allah malam kai malam ka sake ni ka sake ni na ga wannan zan ci wallahi ba ka cika ni bane ko me wannan zan ci wallahi ta kanka kake ta kai ya faru da fara kan ci Saje. Dama su ne barayin da aka tura mu. wannan Ga shi right handed kanin su gaba daya. Ka ga wannan maka. na sake ka Ka ga wannan ga hannun sana. wallahi billahi billahi ladi Ci ko kun. wallahi ka baka sani wannan baka sani baka All sani very well. baka sani ina so ka gane wallahi ba haka ne wallahi ba haka ne wallahi ba haka ne ka ce maka rayuwa kenan ai ina gaya miki uwar gida duk abin da mutum zai yi duk abin da mutum zai yi a duniya to ya rika sanin fa Allah yana jinsa kuma yana ganinsa sai kai nasara amma a ce a rayuwar duniyan nan sai ka bata ka zo ka shiga wani hanya ta daban sannan ka samu ɗaukaka ko liɗifi ko dukiya wallahi ka mutu saboda duk abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi ki dubi da a rana ɗaya sai in cika wajen 15,000 nan ma in cika na haram amma yanzu kwa da na da saran itace na bai ban samu 150 ba amma za ka ci kuɗinka cikin kwanciyar hankali ha amma fa karki zaci cewa wai saboda na shiga hannun hukuma ne ne hankali a'a ha ai ni kaina yanzu hankali na fi kwanciya da wannan sana'an nan to wallahi da hankali na a tashe duk abin da kake wallahi zuciya na fargaba yake amma yanzu hankali na a kwance kinga me kike so in na fita in siyo miki saboda harshe ya canza aure kawai yau nake sha'awa awara uwar gida an gama in dai awara ce wannan ai mai sauki ne cire wando ta ka zan koma za mu fita ai rayuwa da kake gani a ci halak a zauna lafiya uwar gida ni zan fita sai Allah ya dawo da to ni ga kana ka kana a leda ni ba fa abin da na taba a ciki dan bazan ci ba ban gane ta na ce fa kayan daɗi na je miki a ɗaki na ce rogo to ni suna nan ba abin da na taba a ciki ba abin da taba suna nan a ajiye kuma bazan ci ba rogo da karagon yanzu ke har ki rena rogo da karago rogon da kuli ki same shi har ki rena shi to ni dai bazan ci ba tunda ka san ni na fi son nama da kifi da kilishi ka san ni banda in ba nama ba ni ba na son cin komai ka ji ka kwasan wani rogo da kuli mai zan yi da shi ka ji fatar jiki da ka gani saboda cin nama haga ai yadda ya kyau kin san da yake wani lokaci ai ga kayan ka can a ba abin da na taba ko sai ko wallahi ya gina jiki to ai gara kosan ma da rogo ki gane ba bari mu fito miki a mutum na ga ke ba ki gane cewa karanta miki nake idan ya huta rogo da kuli a gidan nan ba ni da wani abu da zan iya sabowa na kawo domin daidai gwargwado na Allah cikin ikonsa ya mun ni'ima a yanzu har ibani karfin da zan je samu abin da zan sayi rogo da kuli na musamman ke kuma har kice ba za ki ci ba to sai dai ki zubar wallahi kina so wato ki sake cuta ta kenan ki mai da ruwa kenan ko a na ci gaban mai haka rijiya ina ta gaban ina ta dade shiga duhu ina ta shiga ƙasa ko to ni na san irin bala'in dauki ba dadi da na shiga hannun ma'aikata ko ba bindiga ko karama wata a baki a gurin ma'aikaci amma ke biki gane ko yanzu Allah ya taimake ni Allah ya shirye mu na sawo miki rogo da kuli kin ce ba burge ki ba to kan burge ki ai ya kamata ki koyi da matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su wani lokaci ma kullun a cikin nasiha suke a'a mazajen ma wani lokacin an fita in dai ba a samu halali ba a dawo haka kar a kawo haramin gida ko saboda haka ni rogo da kuli yanda kika san balangu da tsiran koda da algaragis haka nake jin ni zan fita to me gida tsaya ai da ma ai wannan abin da wannan maganar da nayi a irin wasa da abin dare na dan raha ne haka na mata da miji na dan jaka da shi shine ai kai kuma naga ka hau raha da na hau ba na amma tunda Allah ya sa da yanzu ka shiri mai gida ai dole ne ma in gyara ko ba haka tsakanin da kai ba fada yanzu
sai zaman lafiya sai wasa da dariya. Da ikon Allah. Ka gani? Allah ubangiji ya sa dai ka shiri kenan. An daina abin da aka yi da. Sai raha sai wasa da ga sana'a ta samu. In dai maganar nikan inji. In dai maganar nikan inji na ka ce miki. Wannan na rabu mai nikan inji, na rabu mai tahuna. Ai in Allah ya hore yau din nan har kilihi zan sauri. Wallahi har kilihi zan sauri. Ai haka ake so. Har kilihi billahi haka ake so. zan sauri. Dan ban wani abu wannan.